sarki jalla tabarabuwayi mai dare da rana. Allah ɗaya ne a duniya, komai da ke ciki guda biyu. Kowace halitta da uwarta, ai ba wacce aka yi guda ɗaya. In zan yi misalan suna da yawa, ki sanya ido kiyo gani, ko ka sanya ido kayo gani, duk mu sanya ido miyo gani. Gabas da yamma guda biyu ne, kudu arewa guda biyu ne, dare da rana guda biyu ne, rana da wata guda biyu ne, saman da ƙasa guda biyu ne, ruwa da iska guda biyu ne, rani da kaka guda biyu ne, jisim mutane guda biyu ne, mata da miji guda biyu ne, wa da ƙaninsa guda biyu ne, masoyi maki guda biyu ne, hannayenka guda biyu ne, da ƙafafunka guda biyu ne, da idanunka guda biyu ne, har kunnanka guda biyu ne, har hancinka guda biyu ne, komai naka. guda biyu ne, Nan za na tsaya sai gaba zan kawo sauran guda biyu ne.